Assalamu alaikum jama'a. A yau fitaccen ɗan sandan nan da ake zarginsa da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi wato Abba Kyari, matansa ana tsaka da shari'a a Abuja ta yanki jiki ta faɗi. Ko me dalilin hakan? Ku biyo mu sannu a hankali domin jin yadda ta kaya. Let you take her to the room and let them pour her water if there's any place so that they can pour her water so that the camera cannot be on her face. Open the... Honestly, we want to take you from your family. Can somebody open the DC? Sorry, please stay on.